Da a ce gidan masu taɓin hankali na Dawanau a Kaduna yake, da ba bukata a zagaye da katanga. A Kaduna ko sallar Juma'a ake, in dai har aka kawo wuta sai ladan ya je ya kashe janareto. Wannan kashe jama'a waiwaye kula. Tunda Alhaji AA Rufai ya daina raba gangaliyan muka shiga talauci da masifa. Duk girman Kaduna a iya Shoprite ake shopping da kwando ko kuma card. Amma duk in ka shiga sauran sai dai kaga ana ta sintiri da buhun bakko. Kaduna sun iya turanci kuma suna da professors. Amma duk professors ɗinsu guda 40 kaf cikinsu babu wanda ya kai Dr. Mai Nasara. Kowa ka taɓa Kaduna ɗan ABU ne ƙaryar boko. Yaro ɗan firamare ma sai ka ji yana sunan makarantar mu ABU International School. Ba laifi bane idan ka ba Kano auren diyarka. Amma ka sani duk sati sai ka tura mata kuɗin cefane. Yar guda ɗaya. Kan kina cikin zuciyata. Kai ni fa da hana na auren yarinyar nan. Wani a lebur ɗan Kano, uban kowa ya mutu ya huta. Da alama Muhammadu Buhari ya san matsalar 'yan daura. Shi yasa kafin ya mutu ya gina musu katon gidan yari. Na yi nazari na gano inda aka watsa nura aminuwa asid a fuska. Shi yasa ya damu mutane da habaici a waka. Kai shi ba Kano inda ya kawo shi Kaduna to kamar ka kawo shi aljannar duniya ne. Allah a Zaria zai fara kalle-kalle. Kai ni kana ko kuso ko ka kuso dole sai kun girmama ni. Saboda ni ɗin ai sarkin ku ne.